Ali Jita, shahararren fitaccen mawaƙin nan kuma fasihi wato Ali Jita. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna On Top Hausa TV. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun daura. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu faɗakarwa. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita, idan ka kasance kana bibiyar wannan fitaccen shahararren mawaƙi, ka tabbatar da lalle zahiri jajirtaccen mawaƙi ne wanda ya yi shuhura a arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, kai har ma da duniya baki ɗaya, wanda wasu ma suke mai laƙabi da mai maƙogaron zinare. Wanda wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita, inda ya fitar da waƙarsa za a yi rababinta kuma za ta yi daɗi. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita. To a wannan karo wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita, kafin mu kwana da wannan shekara ta 2022, akwai wata shahararriyar fitaccen waƙa da yake so zai fitar da ita a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Idan ka biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu, za ka ji sunanta da kuma lokacin da wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita zai fitar da wannan shahararriyar waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka kafin mai ban kwana da ita. Sannan ina ƙara roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ka daure ka dinga mana share da like da comment, domin haka ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku masu inganci, masu kuma faɗakarwa, masu kuma nishaɗantarwa. Wannan da ya fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita ya kasance jajirtaccen mawaƙi ne wanda yake ƙoƙari wajen fitar da zafafan waƙoƙinsa, musamman ma a ɓangare irin na soyayya. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita ya kasance mawaƙi ne mai dogon zango wanda ya daɗe yana fafata waƙa, wanda kuma har yanzu wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita idan ya waƙa sai an rububunta kuma ta yi trending a social media irin su TikTok, Instagram, kai da ma dai sauran social media baki daya. Wannan fitaccen shahararren mawaƙi wato Ali Jita idan ya waka sai sun trending a social media baki daya. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin jin yadda zai kawo waƙar tasa a cikin wannan shekara ta 2022 mai albarka. Mun gode. Ka danna alamar nan ta subscribe sannan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai idan mun daura.